kaka da Mariya na kira arewa na tada musu hankali ban gane ba na kira baba sun ce na ce baba na su ko Hausa rap sun kasa ganewa yaro dan arewa na sa su koma sun kasa ganewa welcome to Africa know what a pleasure with musical therapy it's a philosophy no one can do it kasa hanani na tada mata hankali ni yau ko ubo waye bai wuce yau yau dai kai kai Haba, banyar raba. Rent ya ba. Kai.